Yeah, zero tension. Kun gansu su hudu ne ga su nan wannan to wasu ma sun ci wasu ayin sun cin ma ba sa iya tsawon ake kai shi kuma wannan ka gan su wa'annan ka gan su a titi kenan a titi ci ba kiba ai idan wasu sun ci samai da sama ‘yan matsala dama an fi cidawa. Ka san akwai a titi wannan da kuke ganin sa ya saba ɗaukan cokalin taɓuɓi su kuma nawa kunya suke ji saboda da sun ɗan ɗauki abubuwan mutane yi ne yanzu suke jin kunya ta tsotse wannan ya san sirrin cin taɓuɓi ga wasu ma dama ba ku kun saba cin ta ƙasan roba kuke ci ko ta ƙasan roba dama shi kuma fesi da kuke gani in dai sata cokci cok ba da tsintsiya cok da tsintsiya kun gani cok da tsintsiya in dai cok da tsintsiya ne mutumin na ya san sirrin ɗiba wannan shi kuma ya fi cin ta ƙasan bokiti saboda ta fi mai kuma na ji kana cewa wai ba nama shi ne na ce a da ta rai kai gidanku na ga alhamar wani ɗin wani play su ba wa Uzairu dama an riga an zo an cinye mana abinci dama an ba dole su yi magana ga uban sallama a gurin ga wani datti daga hannun dai kana ba bacin da cidantaka kana gani ga wuna is coming lead down lead down yau yana magana so gane shi ne shine ya abin da zai yi kamar misali da wani suna na nuna wani yau a zai nuna da mutane a magana da kalimiya ya ka gina amma Allah ke shi kai kamayya shi in ma ya gajere ne ai dan haka ni ba na so in ji ana magana ke ciki da wani kuba a cikin makaranta ba don kudin ba kawai dan ya kamata mu dauko abin da muka san zamu yi ko mu dauko abin da zamu yi ko ba kawai tunda yau gwamnati wata fito wani guri bai da wanda za ta kawai kai ta kai ka dakatar kai aba a'a da za a yana jin ba za a ci abinci ba dama ga kama yin abinci ana ganin ka da yunwa ka zo masu baki da kunu
dama masu zuwa da cokali masu zuwa da cokali ba dole ya gama ba. Ga masu zuwa da cokali ba dole ya gama ba dama. Masu zuwa da magista ai dole ai magana dama ai. Masu zuwa da ruwa ku da kuke zuwa da magista da cokali dama ai dole a hale mu. An daɗe ba haɗu ba duk yana ɗauko faye. Allah sarki to fa masu zuwa da magista masu zuwa da cokali wa ai dole an kora muku jawabi masu zuwa da cokali mai